Wato baby dalilin da yasa nake kula ki saboda na sauke girman kaina ne shi yasa nake kula ki. Ba ka kyauta. Da a can birnin mu ne da bikin yi kaɗan in kula ki. Wani birni kenan? Birnin mu can Kano mana. Kano, a Kano. A can ne wasu 'yan mata 'yan garin mu suke kira na da suna iri-iri. Shi ne shugaban gayin garin su. Ai sunan manyan yara ne baby. Zafafan sunaye ne. Wato sunayen wasu suna kira na da su ce idiot, wasu su ce donkey, wasu ce stupid. Ma kwakin sunan gayu. Wasu ce stupid. Kai wanda suna ka fi so a gaya maka? Ai baby na fi son idan na ɗauko wankan nan in ji ana cewa donkey.